Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina muku sallama ta addinin musulunci, mutanen duniya baki ɗaya, mutanen yan uwana musulmi. To insha Allah rabi, kamar yadda muka saba shigo muku da manya-manyan asirai, zafafan asirai mujarrabin la shakka biha nan take a cikin sauki. To insha Allah rabi, yau muna dauke da gingime man asirin mu na tasirifin kuɗi. Insha Allah rabi, masu neman aikin tasirifin kuɗi kawai ka ɗauki namba za ka yi magana ta WhatsApp, ni kuma na yi maka alƙawarin nuna ma hanya wadda za ka samu fitattun kuɗaɗe, manya-manyan mashahuran ƙasurguman kuɗaɗe, ko nawa kake buƙata, ko naira ko dala ko euro ko pounds ko sefa ko riyal ko sefa, ko wane irin kuɗi kake buƙata ko naira. Insha Allah rabi, to insha Allah rabi, kamar yadda muka saba shigo muku da manya-manyan asirai a cikin wannan gidan namu mai albarka, wato Dan Malam TV. Yau muna dauke da gingime mai mashahurin mujarrabin asirin tasirifin kuɗi, la shakka wanda za ka samu naira ɗai naira miliyan 50 nan take a cikin sauƙi da izinin Allah. To insha Allah rabi, idan yau ka fara kallon bidiyon mu da Allah ka sa ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar saboda sai mun saki sabon asirin mu za ku riga samun kai tsaye. Insha Allah rabi, to daga wannan shafi na mana fa insha Allah rabi, to muna kuwa fata alkhairi ga wanda ke mana fata alkhairi, mutane wanda suke tura masa gwamnati suke kira mu suke saka mu ayyuka suke bi mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani. To insha Allah rabi, kuma kamar yadda muka saba shigo muku da manya-manyan asirai a cikin wannan gidan namu mai albarka, wato Dan Malam TV. To muna dauke da asirin tasirifin kuɗi nan take a cikin sauƙi da